Na taka tarkwanda komai yake rigewa nan dai idan ya kama ka kwai wuyar ficewa na sha wuyar da ban zaton haka ba da so ya ji annabu kamo abun babu dadi idan na fana maka sai ka ce ai ba ai ba saurara zance na wata kinza ku dauki darasi ku amfana kun ga soyayya sallar gushewar tunani na na rike so ruko na gaskiya da amana yanzu gashi akan sani nake ban kwana na wurin aiki ne ina ji da baki na wanda suka zo daga sai na ce masa to babu damuwa na amince lokaci yayi na je ni fira zana ta gaice ko ina ana kiran waya ana zuba zance alhaji an yi na addu'a ta neman gace godiya na yi masa ya Allah ya bar kauna muna tira ya tambaya akan aiki na wai maye dango har da kafiyar baiti na sai na amsa masa kuma na kawo misali na ya fahimci bayanin da nayi akan aiki na tira ta kare inda lokaci ya nuna mun karkare firar mu lokaci muka duba domin masoya sai kira ne na bada lamba war haka na amsa kira na tambayar da na saba wa yake magana wai rukayya bata boye ba yar kanan dabo san kana ji ya shiga raina daga masoyi ba zai guje wa masoyi ba tunda ba za ya zauna cikin magauta ba sai ta ce a'a ba iyan nan na dosa ba so na gaske nake maka ba fadin wasa ba mukutar yamke didan Allah ji tausaina jin kalamun bakin ta shi ya dauran kaina na yi mamaki da ta ce wai tana sona ban san da ba mata san ba abin da na auna magiyar da ta sanya na karbe ta har raina ban adashi har san ta ya ga me sashi na kun dauki dogon lokaci muna soyewa ba ganin juna sai wayar da ba yankewa wata ran nayi mata tambaya da ba a bacewa wai ina ce anguwar ku a Kano yar baiwa yar soja ce ni boka bane gidan mu masoyi.